assalamu alaikum ga labaran duniya. A gab da kaddamar da yakin neman zaben Tinubu, inji Abdullahi Adamu. Ku ji abin da ya sa hare-haren 'yan bindiga ke ci gaba da laƙume rayuka a Najeriya. Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da safiya, da fatan kun tashi lafiya. Muna gab da kaddamar da yakin neman zaɓe, inji Abdullahi Adamu. Jam'iyyar APC mai mulki a Najeriya ta ce nan gaba kaɗan za ta sanar da ranar da za ta kaddamar da yakin neman zaɓen ɗan takararta na shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu. A ranar Laraba ne dai jigajigan jam'iyyar suka yi wani taro a Abuja, inda suka daidaita akan gangamin yakin neman zaben, wanda a baya wasu gwamnoni da shugabannin jam'iyyar suka nuna ba su amince da tsarin da aka yi ba, sakamakon zargin cewa an mai da su saniyar ware. Sai dai sanata Abdullahi Adamu, shi wanda shine shugaban jam'iyyar APC, ya bayyana wa BBC cewa tuni suka shawo matsalar da ta kunno musu kai. Sannan sanata Adamu ya bayyana cewa tun farko matsalar ta samo asali ne daga sunayen da aka fitar na gwamnatin yakin neman zaben shugaban kasa, inda wasu suka rika korafe-korafe akan sunayen. Ya bayyana cewa korafin ya fito ne daga bakin wasu daga cikin masu ruwa da tsaki da gwamnoni, wanda hakan ya sa aka zauna domin tattaunawa akan lamarin. Duk mun haɗu mun yi magana masu ma'ana, ana gaya wa juna gaskiya daidai. Gani 'yan bindiga na ci gaba da laƙume rayuka a Najeriya. Wani rahoto da aka fitar kan matsalar tsaro a Najeriya na cewa a cikin watan Agustan da ya gabata an samu karuwar mutanen da ake kashewa a hare-haren 'yan bindiga a ƙasar nan. Rahoton ya ce karuwar na zuwa ne duk da matakan da hukumomin tsaro ke ɗauka da kuma nasarar da sojoji ke samu a ayyukansu a wasu sassan ƙasar nan. Sai dai rahoton kamfanin Beacon Consulting ya ce an samu raguwar sace-sacen mutane da garkuwa da su domin kuɗin fansa. Rahoton na cewa wannan na da alaƙa da farwa dazuka da kakkaɓe kasurguman 'yan fashin daji da jami'an tsaro ke yi. To jama'a, a nan muka kawo ƙarshen labaran na wannan lokaci, sai dai kafin mu ƙarƙare ga mashimman kanunsu. Kun ji cewa an samu ƙaruwar kashe-kashe na 'yan fashi a Najeriya. Kun ji cewa gwamnan jihar Kano Abdullahi Umar Ganduje ya ce nan da ba da daɗewa ba za su ƙaddamar da yaƙin neman zaɓe akan ɗan takarar shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu. Sai dai idan wannan shine zuwanka na farko wannan tasha tamu mai albarka, ka danna mana subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode, Allah Ubangiji ya cika mana burukanmu na alkhairi, amin summa amin.